Jama'a masu kallo da saurare barkamu da warhaka sannu mu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na zare da abawa shirin zare da abawa shiri ne da yake tabo al'amuran da suka shafi siyasa tattalin arziki zamantakewar al'umma da ci gaban su shirin sashin yada labarai da al'amuran yau da kullum na DITV da Alheri Radio Kaduna shirin zare da abawa baya gajiyawa domin zakulo muku ɗaya daga cikin maudu'in da ke wakana a cikin kanku al'umma ko a duniya domin a tattauna kuma shirin baya gajiyawa domin gayyato muku bakin da za a tattauna da su musamman masana akan maudu'in da shirin ya karkata akai waɗanda za su warware zare da abawa akan bisa doron hujjoji da shirin ko kuma da maudu'in shirin ya karkata akai sunana Ibrahim Danbala Tanko wanda ni ne zan jagoranci kawo muku wannan shiri na zare da abawa na yau Laraba 25 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1442 wanda ta yi daidai da 11 ga watan 11 shekara ta kuma 2020 na dauki wannan babbar rana na kai ba da nakan ce mai wannan rana special day ne a waje na eh an haifi dana ma a irin wannan rana toto 11/11/2011 toto ya to kaga wani abu da ke da to Allah sabu da ba kan ta za ga a principal headmistress sun sanar ce mishi 11/11 to a maudu'in yau zai karkata ne akan cire rubutun ajami da wani lauya a cin rubutun ajami a takardun kudin Najeriya da wani lauya ya bukaci a yi cire rubutun ajami a takardun kudin Najeriya da wani lauya ya bukaci a yi shine maudu'in zai karkata akai kuma a tare da ni ina tare da Malam Musa Zubairu malami a kolejin kimiyya da fasaha dake nan Kaduna a babban commissioner a majalisar dokoki na jihar Kaduna a mai sharhi da nazari akan al'amuran yau da kullum har ila yau manomi malam barka da shigowa to barkan mu kare ya gajiya alhamdulillah ya hidimomi kuma lafiya da wadaka ga gonan ka ne da na baka eh za mu je bala alhamdulillah za mu je na jume ya kasa zan dauki gangare da za mu tafi da shi wai banda ma na jume da gangare ko eh to shi ke na malam ta Allah sabu da shi a dai bangaren kuma ina tare da Kumar Suleiman Muhammad a shugaban kungiyar da ke shiga tsakani da daidaito kuma mai sharhi da nazari akan al'amuran yau da kullum kuma rai barka da shigowa jama'a assalamu alaikum yaya gajiya to alhamdulillah yaya hidimomi to ana cikin sa Saraje Musa suna ta baga kuma rai ma an sako shi a leda ba Saraje Musa suna ta kwashe roma din tanajin na manoma ne kuma suke kwashe eh to gaskiya ne fa ga albasa ba ka san noma wato aiki ne na lada da jin dadi gaskiya kai ka je na so ka magana albasa eh to gaskiya ne ba kai kuma za insha Allah jama'a da farko da fatan za ku bi mu a cikin shirin ka'in da na'in insha Allah kuma ku saurara da kunnan basira tare da fatan alkhairi da su bakin namu bisa kan abinda za su rare zare da bawa akai kuma akan wannan maudu'i amma kafin shirin shiga ka'in da na'in muna amfani da wannan dama mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mun samu labarin rasuwan Alhaji Balarabe Abdul Qadir Balarabe Musa tsohon gwamnan tsohon jihar Kaduna wanda Allah ya mishi rasuwa a yau din nan muna addu'a ubangiji ya Allah ya gafarta mishi Allah kuma ya kyautata kwanciyar kabarin shi har ila yau kuma muna ƙara ta'aziyya ga iyalan Alhaji Yusuf Ladan dan iyan zazzau a hakimin Kabala muna addu'a ubangiji Allah ya kai lada Allah ya kyautata kwanciyar kabarin su duka baki ɗin su iyalan su baki ɗaya da mu da al'umma jihar Kaduna da al'umma Najeriya da ma duniya baki ɗaya
muna fata Allah ya ƙara ba mu haƙurin rashin su, muna kuma addu'a Ubangiji ya Allah ya ba mu makofin ire-iren waɗannan al'umma. Allah ka ba mu makofin su, Allah ka ba mu makofin su, Allah kuma ya kyautata kwanciyar gaban su. Malam Musa Zubairu, wani sabon abu ya ƙara tasowa musamman kasan akan ce kullum da kana raye a kullum zaka ta ganin sababbin abubuwa. Ko da yake wannan abu ba ba gobe ne, tunda a kwanakin baya an yi shi a lokacin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, a taɓa bijiro da irin waɗannan al'amari na maganar wannan cire rubutun ajali a takardun kuɗin Najeriya. Ya kankali wannan roƙo ko kuma wannan buƙatuwa da wannan lauya ya yi musamman akan a cire wannan rubutun ajami a kuɗin Najeriya? To ka san tunda fashin baƙi zami ba za mu sauri mai mai faɗin 'ya'yan jinya ba, amma sai mun kawo magana na hankali da basira da hangen nesa da sanin ya kamata a yi a kai. Domin na ɗaya dai wannan shi lauya ɗin, wato da a ce yana cikin ɗalibai na, ina jin ba zai ci jarabawan shi ba, saboda na ɗaya bai nuna yana da sanayya akan tarihi ba, bai nuna yana da sanayya akan zamantakewar mutane ba, bai nuna yana da sanayya akan yadda Najeriya ma ta taso ba. Na ɗaya idan muka duba tarihi, a maganar ɓangaren tarihi, kuɗaɗen nan da aka fara amfani da su ake rubutu da su wani abu ne wanda mulkin mallaka ya kawo. To kuma mulkin mallakan nan da ya zo ma Najeriya yana ƙoƙari ne ga cewa ya tafi da mutanen da suke da ruwa da tsaki, suke da asali, suke da wurin da ake nan. Kuma kar ya mance ɓangaren arewa ɗin nan su ne suke amfani da ajami. Kuma ajami ɗin nan ya nuna cewa shi ne yaren da suke ganewa wajen mulki da wajen tafiyar da harkokinsu na arziki. Domin a irin al'adar mutanen da suke wannan wurin, al'ada ce wanda ake yin ta a kama a ƙididdige. Saboda haka dole sai an samu waɗanda za su dinga yin rubutun nan. Kuma rubutun nan da aka ɗauko shi ɗin nan shi ne ya zamanto wato abubuwan da ya ƙara haɗa kan al'umman wannan wurin. Kuma shi wannan rubutun ajami ɗin shi ya kai ga mutanen wannan yanki ɗin suka yadda da har a fara yin kuɗi na bai ɗaya a takarda. Domin bayan za a yi ka tara wato irin wuri ɗinka, ka je ka binne su a ƙasa, ka fito da su, wani ya zo ya ce maka a'a ka canza su ga 'yar takarda. Saboda haka dole a nuna musu ga yadda abin yake, ga kuma irin adadin kuɗaɗensu da suke nan, aka yi musu wannan abu. Kuma kar ya mance ɓangaren nan da suke amfani da wannan abu manyan 'yan kasuwa ne. Sun yi kasuwanci wanda gabaki ɗaya ya karaɗe ƙasar Afirka, ya wuce ma ƙasar Afirka har ya shiga ƙasashen Asiya da ƙasashen gabas ta tsakiya. Saboda haka nan ba ƙananan 'yan kasuwa bane ba, ba ƙananan attajirai bane ba, ba ƙananan masu kuɗi bane ba, ba ƙananan mutane ne da suka waye ba. Saboda haka nan mutum kawai bai san tarihi ba ya taso dare ɗaya ya wannan magana ɗin, kaga abin takaici ne. Shi ne ake cewa Allah wajen naka ya lalace. Domin me na tabbatar digiri ɗin da aka ce yana da shi na lauya ɗin a Najeriya ya same ta, a cikin jami'o'in Najeriya ya same su. Kuma na tabbatar ya ji abin da ake kira ba, idan ya tafi ba ɗin a cikin Najeriya ya je, amma a ce duk wannan abin bai sa mutumin nan ya yi haka ba. Na biyu, idan kuma muka duba za mu ga cewa akwai wani abu nau'i wanda bai fahimta ba na zamantakewa. Duk wani wanda ke wannan yanki wanda al'adar shi ta yi kama da irin na wanda take tafiya da ajami ɗin da sauransu, kaga zai ce ana ƙyamatar shi. Kuma shi ɗin nan shi ma ya kawo maganar ƙyamata, ya nuna cewa wannan abin ya yi daidai da abu na Larabci, ya yi daidai da abin nan na addinin Musulunci, wanda kaga dole ne ka tunzura waɗanda su suke wannan addini ɗin domin ka nuna musu ƙiyayya. Kuma irin waɗannan abubuwa ɗin idan suka taso dole ne a dinga yi wa tukkahanci. Domin me? Domin wannan abin da yake takama da shi na wayewa da wani ƴanci da sauransu, inda ƴanci shi ɗin ne ya fara na wani nanan, kuma dole ne a ce a irin wannan abin an yi nazari, an san yadda aka yi aka kira shi. Akwai hanyoyin da za a kira irin waɗannan mutanen da su irin takun da za su dinga yi. Saboda haka na kaga wannan kenan. Kuma shi magana a jami'in nan, kamar yadda na gaya maka, Bature da ya zo shi kanshi akwai abin da ake cewa indirect tool da ya yi. To Bature da ya zo bai yi watsi da ajami ba, bai kawo haruffan Latin
wanda ake asu ma ba da turanci bane ba idan haka ne ma wadannan harufan da ake amfani da su na romans ne saboda haka ne kaga shi kashi a english da yake magana ba haka yake fita da su wanda suke wannan magana sai ce ai wannan shi ma yayi daidai yana da nasaba da maganar coci to amma ba nan take ba magana ne ta yaya za a yi ya zamanto cewa muna mu'amala ya za a yi a ce musabaha mu tana nan saboda haka nan mutane a dinga dauko abubuwa ƙanana-ƙanana marasa tasiri a zo a dinga yabba su akan abubuwan ƙasa to ya kamata gaskiya tun da wuri a yi watakan hanci domin me domin irin wannan abin shi ke kawo a dinga samun rashin fahimta da tashin hankali kar ka mance sanda wani shugaban ƙasa ya zo ga rubutu mai kyau a cikin hulan sojojin Najeriya ya ce sai an cire ta da aka cire ta ɗin kuma mu muna amfani da irin abubuwa na superstition ka gane ana cire ta lokacin nan fitina ya dinga tasowa sojojin da sojan Najeriya duk inda ya tunkara sai ga nasara sai ga abin da ake kira victory amma ana cirewa wannan abin superstitiously sai ya zama to cewa kaman ma duk an ma fita ma inda ma ake saboda haka nan kullun akwai abubuwa wanda idan ana so a ci gaba dole ne a dinga daukan mutane ana duba irin al'adunsu ana duba irin waɗansu abubuwa na wato kyautatawa da suka dauka da muhimmanci suna amfani da shi amma kawai ka zo kawai rana daya a maganar nan ka zo baka ma yi tarihi ba kawai ka zo kawai dan ka sha giyan mulki ko kana so a san wannan barin ga maka ba wani abu ne ba yana so ne kawai a san shi yana so ne a ji sunan shi yana so ne irin mu da su kamar da mu zo mu zauna a nan mu dinga sharhi akan abin da ya faɗa kuma mun san cewa bai faɗa ba bai isa ba domin me babu wani abu wanda ya yi na bangaren ƙarin ilimi da ya fito aka taɓa jin sunan shi ni sai wannan karan ma na san sunan shi kuma ba taɓa jin an ce yayi wata shari'a wanda yayi wata nasara gagaruma ba aka ci sunan shi ni ba taɓa jin sunan shi ba sunan ma ba zan iya faɗi ba Malcolm ne ko wane ne da sauransu so kaga wato abu ne wato ko waɗansu mutane ne masu son ta zaune tsaye saboda suna so a ci su kuma anan wato ba magana ne na ƴancin kai ba magana ne na dama ba wanda tsarin mulki ya bayar ba domin me magana ce ta nan na kare zamantakewan al'umma da kare darajar mutane da sauransu dole a nan jami'an tsaro su kira shi kiran shi za su yi shi ne ba za su ce mishi kare yi ba amma ka san hatsarin da ke cikin wannan ka san me kake so ka kawo ya sani kuma ka san idan abu kaza ya faru ga abin da zai faru da kai ya ce ya sani shi ke sa abin shaidu ya ci gaba saboda haka nan wannan abin wato ba za mu zo ma mu magana ma abin da shi gwamnan babban banki ba a cikin shi gwamnan babban banki kowa ya sani ya dade yana aiki a waɗannan bangarorin kuma ya fito ya nuna mishi cewa ya nuna kotun ma ba ma shi ba cewa wannan abin ba zai ba saboda haka nan wani abu ne wanda dole idan ana abubuwa na maganan ƙaryan wannan ƴanci da sauransu kar ka taɓa abin da zai taɓa ƴancin waɗansu ya kawo tashin hankali a ƙasa. Kamar ɗaya daga cikin al'amura musamman wanda ƙungiyarku take shi ne wayar da kan al'umma musamman zamantakewa ko kuma samun zamantakewa cuɗeɗe na tsakanin al'umma baki ɗaya. Ɗaya daga cikin abin da yake zargi ko kuma yake tunani shi ne za a ciki cewar an ɗauko hanyar musulunta da Najeriya kamar kalamin da ya faɗa kenan wannan rubutu na ajami ba yadda waɗansu suke kallo ko kuma yadda shi yake kallo ba daidai bane da abin da yake kallo ko kuma ba daidai bane da yadda abin da aka rubuta shi a jiki akan al'amura bari mu duba ta fuskanka ta yaya za a yi ka ƙara wayar ma da al'umma kai cewar wannan rubutu na ajami shin yana nufin cewa zai a musulutar da Najeriya ne ko kuma al-musulutar da kudin Najeriya ne? To, jama'a assalamu alaikum. Wato shi wannan takaddama da ya zo a ɗan kwanan nan kan maganan waɗannan kuɗaɗe na wannan rubutu na ajami wanda ke kan kudin Najeriya. Wato abu ne wanda yake daɗa tabbatar mana da irin zamantakewar da ake a Najeriya. Ana cewa al'umma ɗaya ƙasa ɗaya a haɗa kai to sai yake nuna cewa wasu dimin da'iman su ba su yarda kan nan ya haɗu ba wasu dimin da'iman ba su yarda cewa ƙasan nan ɗaya ce ba kuma ba su yarda al'umma ɗaya ba ne in muka koma wa shi zargin da ike yi ai ƙara ya kai
kuma abin da ya rubuta a karansa shine Najeriya kasa ce wadda ake cewa secular. Wata irin kasa ne, wani al'umma ne wanda ba ruwan su da Allah bare wani addini. Ba sai ka yadda da Allah sannan zaka bi wani addini ba. A ce shi kenan ba. Eh, haka yace. Kawai ana zaune ne kara zube duk abin da za a yi, za a je majalisa mutane su taru su rubuta san ransu, wani ya sha giya, wani ya ci naman alade, wani ya ci na rago, ba ma za a yi tunanin daga ina ake ba, a ina ake yanzu. Haihuwan mu aka yi, muna da dalilin ba koko wai shimfidar da duniyar mu muka yi, a'a kawai mun samu kanmu za mu yi abin da muka gada. Wannan shine ike nufi. Yace Najeriya secular ce, kasa ce wadda ba ruwanta da addini, ba a gina ta akan kowane addini ba. Saboda haka babu dalili da za a ɗauko wani rubutu wanda ke da alaka da wani addini ana shi fahimta a sa a kudin da ake mu'amala da shi. Kamar yadda Alhaji ya bayani, ila bai karanci tarihi ba, kuma bai fuskanci zamantakewa na al'umma ba. Na ɗaya, duk wanda ke Najeriya a yau ya san cewa wannan magana da ake cewa Najeriya ƙasa ce secular, to ba gaskiya ba ne. Sabida in taro aka zo za a yi, za a ce ina liman, ina pastor, zo kai mana addu'a, ina pastor, zo kai mana addu'a. Kaga wannan ya tabbatar da cewa multi-religious society ne. Haka ƙasar take. Ƙasa ce wadda ke da mutane masu bin addinai daban-daban. Kuma dokoki na ƙasa ɗin ya yarda a mutunta duk addinin da mutum ya ɗauka, ya ce wannan shine addini. To kaga a can ikirarin da yake cewa babu ma addini a ƙasa, kaga wannan rusasshen magana ne. Na biyu, in ka koma wa kalmar shi wannan ajamin, ajami ba larabci ba ne, haruffa ne na larabci aka yi amfani da shi. Duk a wautansa ko sarkin Makka ka kawo ka ce ya karanta mai nene aka rubuta, to zai iya karanta, amma sai ya yi mai bayanin me ya faɗa, sai fassara mishi naira ɗari, zai ce to me ake nufi? Saboda ba larabci ba ne. Da larabci ne da ya ce naira ɗari, zai faɗi nawa? Zai ma iya faɗin naira ɗin, wakil in ya zo ma ba zai iya faɗin naira ɗin da zan yi da kai za mu faɗa. To kaga wannan ya nuna cewa ba larabci ba ne. Still yarenmu ne na Hausa. Wannan naira ɗarin da suke gani an rubuta shi ne da ajami, amma ai Hausa ne. Kuma dokokin ƙasa ya yarda, saboda shi ma ya dogaro da, mu ba lauyoyi ba ne, amma ya dogaro da sashi na 10 da sashi na 55. To na 55 ɗin shi ne ya bada dama ko a majalisun dokoki na jihohi ko na tarayya a iya yin amfani da harusa na ƙasa ko Hausa ko Yarbanci ko abin nan in an yi kyakkyawan tsari. To kaga ashe inda ya ce wai ya dogara da shi ɗin, shi ya ma bada dama a yi amfani da ajamin. Saboda al'ummar musu gane. In ka koma a kasuwanci kamar yadda Alhaji ya yi bayani, shi kalmar ajami ba ma a naira na Najeriya wanda aka fara amfani da shi 1973, shekaru 47 da suka wuce, ba a nairan Najeriya aka fara rubuta shi ba. Shi ma Alhaji ya yi bayani, shi Bature a pounds ɗinsa ma da ya zo da shi tun a nan ya rubuta, saboda mutanenmu su fahimci, su samu mu'amala ta fahimta. Kuma Bature da ya zo a wauta irin nasu sun aza da Turanci aka fara yin mu'amala a nan arewa. Shi Bature waɗannan masu rubutun ajamin su aka ɗiba, su ne suke yi wa Bature aiki tsakanin shi da sarakuna. In wasiƙa za a rubuta wa sarki, tunda sarki ba yi boko ba, Bature bai san ajami ba, masu ajami ke rubuta abin da ake bukata a bayar a karanta. Da haka aka yi ta mulkin. Ina ji a kusan 1922 lokacin da ake cewa wani shugaba na Turawa wanda ake cewa Clifford, a nan aka cire wannan mutanen da ke yin mu'amala da ajami. Saboda a daidai wannan lokacin aka kafa a Katsina College ɗin nan da ake faɗa za a samu mutane irin namu waɗanda za su rinka rubutu da Turanci. Aka zuwa 1947 aka kafa legal
shine SAS a yanzu saboda shari'un da ake yi din still da larabci da ajamin ya zama an samu wa'inda za su yi da turanci da mutane ba za ka iya cire musu ba a cire to ka ga da a ce ba mutane bane masu neman fitina ba mutane bane waɗanda ba su yarda da Najeriya ƙasa ɗaya bace al'umma ɗaya suna da nasu manufofi da muradai ba ma za su rinka ɗauko irin waɗannan abubuwan ba kuma shi kuɗi ba wai kuɗi an yi shi saboda kawai ƴan Najeriya a'a kuɗi an yi shi saboda kasuwanci ne siye da sayarwa da musaya saboda haka su wane ne ke wannan kasuwancin mutanen mu su aka tarda suna noma su sai da gyada su sai da kayan hatsi su sai da auduga to kai da baka yin komai an tarda ka tsirara to wani yare za a rubuta a kai in an rubuta icikiri to me kake saidawa ka gane irin wannan to a yanzu kawai an zo an yi boko sai wani yake jin cewa ai shi daidai yake da mutumin ariya ma dara shi wayewa saboda haka dan me za a ka a lokacin da mutumin ari wannan yake wayayye ya sai da audigansa ya sai da gyadansa kai kana nan kana ta yawo ko tsirara ka kake idan ya kama kifi ka yawo cikin daji yana kuma yana mu'amala da wannan kudin rai ina da kai yaran shi to wai a yanzu sai aka ce an waye shi ne wai wayewa ce ta kai mu ga haka to amma duk abinda muke faɗa shi ne da yawa mutanenmu na arewa so tari naka shi ke ba da kai muna da jagorori muna da shuwagabanni waɗanda ba su kishinmu ba su kuma inganta abinda Bature ke cewa promoting ɗin abinda yake namu na al'adu eh culture ɗinmu al'adunmu yaran mu su fahimci cewa wannan abin abu ne wanda yake mai dimbin tarihi abu ne wanda yake mai asali abu ne wanda yake zaka daga shi a duniya ka tallata kai alfahari da shi to a yau sai wani ya zo da wani mummunan kama da wani mummunan aski sai ya zama wai namu na arewa shi ma wai irinsa yake kwaikwayo shi yana ganin nasa ba wayewa bane nasa ba ci gaba bane har a ƴan bokon mu har ma cikin mutanen mu nan din wani ji yake gaskiya wannan ajamin bai dace ba kaga wannan matsala ne abinda zan ƙara akai shine wato shi maganan ajamin din nan an dade ana takaddama akai a lokacin da akai census kidaya na 2006 akai kidayan nan mun dan shiga cikin harkokin ba ma anan ba a Abuja sai ya zama a wurin training din da ake yi wa mutane ana da questionnaires tsarin jadawali na tambayoyi sai aka zo inda ake cewa shin mutum literate ne ko illiterate ko illiterate wato mai ilimi ko kuma da ilimi shi ilimin literate iya karatu da rubutu na boko na bo a ba a ce na boko ba tukunna tunda an ce literate ko illiterate sai aka zo wurin cika wannan abin mu da muka je a matsayin supervisors facilitators tunda abin na mutanen mu ne sai muka ce to mutumin da ya iya rubutu da ajami ya iya karatu da ajami ya iya rubutu da larabci ya iya karatu da larabci me za a sa mishi ana duk da bai san boko ba sai aka yi ta takaddama a wannan lokacin facilitators sun aka taru aka ce san wannan abun ai jahili na ce a'a to in jahili ne shi yana karanta abinda kai baka iya karantawa to kai ma jahili kuma kana karanta wanda shi bai iyawa to dukkan ku jahilai ne sai aka jinginar da wannan daidai wannan nukuda na literate da illiterate din nan aka ce to sai an tambayo a office shi ne washe gari da aka je aka ce for the purpose of census ana maganan na turanci ne amma wancan din ba illiterate bane amma for purpose makasudi tunda na kidaya su da Bature suke magana na turanci a bar shi cewa a sa shi a illiterate amma ba dan cewa shi jahili bane ai ka san daga baya ma an canza ana cewa lettered ko unlettered to ka gane saboda haka ana magana wa'annan harufa din ne ko siyasan su ko da siyasan su ba to kaga a irin waɗannan abubuwan kullum mutanen mu wato ba a samu waɗanda za su abinda nake cewa haɓaka abin ya zamo sun yi promoting ɗin abin da yake namu ba sannan wanda ke da shi kuma ya zamo bai jin kunya cewa saboda bai samu wannan ba ko ko yana da naƙasu a wannan inda yake
ba abun tallatawa bane in mutum yace maka jahili sai ka rubuta mishi abun da bai iya karanta in bai karanta ba kai ma ka ce mishi jahili kai haka ilimi yake amma kan mu bar wannan shedar akwai wani dan magana da shi kuma radio da ya dan tayar in kawo abun kuma ban so mai kutse domin bayanan da yake din ne kutse din za mu kauce mamudu din kaga shi ma da yake din kamar yana ce maka bai san tarihi ba kuma bai san zamantakewa ba shin babu cikin mutanen da yake kiyayya din wanda suke bin addinin kristanci saboda haka ne su ba su kamar cikin Hausa da yake magana da ba tambayin da saboda kaga cikin Hausa da yake magana saboda haka ne wato wani abu ne shi maganar kudi kamar yanda shi maganar da yake nan maganar kudi magana ce ta kasuwanci kasuwanci magana ce ta mu'amala mu'amala magana ce ta amincewa saboda haka ne idan babu yanda za a nuna malam ba zai yi ba domin maganar kudi a rubuce ake yin shi maganar kudi ba a yin ta da ka to ba ban bar kafin dan dauko bar dauko ni dan karman takaddirin a lokacin da ake kasuwanci a can da baya akwai inda za a bullo al'umma da suke Morocco suka shigo Najeriya su zo su kasuwanci waɗanda suke Egypt suka shigo Najeriya su zo su kasuwanci ka aka ce arewacin Najeriya to arewacin Najeriya to bari mu duba fuskar makaranta mana idan muka dauki tunda ana magana ne akan wannan ajami na ajami a cikin kasashen Larabawa zan tabbani tabbaya ne a tunda na tabbatar na san kai malami ne akwai cikin kasashen Larabawa wannan dukkan su musulmai ne ba za a samu kristo ba kristo a ciki kuma da wani irin abu suke ai bari in gaya maka idan ka je Egypt akwai waɗanda ba su bin addinin musulunci suna da yawa in ka je Jordan akwai su duk ƙasar da ka je Yemen hatta a Iran kasar fasiya akwai su zaka ga waɗansu kamar wannan matar da mai karanta abin nan a wannan gidan radio na Cristiano Amonfo yar Iran ce amma kaga yanda take shiga take abubuwanta ka gane saboda haka nan idan ta iya rubutu da fasiyanci sai a ce shigan tana so ta maida a duniya a fasiya saboda haka wato wani abu ne wanda kamar muka riga muka yi ittifaki akai cewa magana cewa to kowane mutane na wani mutum ne wanda kawai bai san darajar mu'amala ba bai san darajar zaman lafiya ba bai san darajar mutanen da yake kai kawo da su yau da gobe ba saboda haka nan kuma yana so ya ci zarafin waɗansu ɓangare na al'ummar ƙasar nan wanda kuma abinda muke magana a nan shine ni na sani cewa kullum ko da mutum ya ce yana da wani haƙƙi da sauransu za a bashi sai a duba inda haƙƙin nan nashi ya tsaya shin haƙƙin nan nashi ya kama da cewa ya tirsasa haƙƙin wani dan shi yana takama yana nashi haƙƙin kuma haƙƙin nan nashi ya kai ga ya ce a shafe tarihin ƙasa a kawo nashi yanda yake so dan kawai ya zo kawai yana da wani tasiri ko kuma yana da wani ƴanci saboda haka magana ce wannan ko wato magana ce wanda dole a duba ta daga ta inda ake son ma ƙasar ta zauna da gindinta sanda aka cire wannan Nasru minallah daga abin na sojoji ba karamin har da ciki ba yanzu ba karamin addu'a akai ba kasar nan ta zauna lafiya kuma kamar yanda na ga maka idan mutum yana bin al'ada ne da sauransu da tarihi da ake gani daga lokacin da aka cire din nan abuwa da yawa suka dinga tasowa ko haka ne ko ba haka bane ba dai hakan ta faru kuma abinda za a yi la'akari da shi shine ita arewa ta riga ta yi zarra ka gane a wajen abubuwa na mulki a kotu za ga duk abubuwan da muke yi a nan a rubuce ki shi yasa muka fi kowane ɓangare na Afirka tarihi Larabawa ne kaɗai suka fi mu tarihi saboda ne saboda wato civilization ya sauka a wajensu kamin ya zo wajenmu amma idan ka duba gabaki ɗaya Afirka ba wanda ya fi mutanen arewacin Najeriya tarihi an yi empire wato daula a nan wanda aƙalla ba a ƙasar ba za ka kira daulaoli guda uku daulaoli guda uku nan kuwa dole ne da suna da hanyoyin da suke tafiyar da abubuwansu saboda akwai shugaban daula Mansa Musa akwai siyan da yake rubuta wasiƙu zuwa waɗansu wurare da sauransu sa'annan kuma karkamance muna da wato alaƙa da inda wato wayewan kai ya sauka civilization ya sauka akwai Ibn Battuta wanda ya yi tafiya
daga bangaren Afrika ta yamma har zuwa Afrika ta gabas har North Africa Afrika yamma kenan ko Afrika ta arewa Afrika ta arewa har zuwa a wajen mu Afrika ta yamma yayi mu'amala da yawa ya kawo abubuwa na ci gaba da yawa kuma kar mu mance mu dinnan bangaren arewa dinnan ba ma bangaren da shi ta so bangaren da ta so daga baya suka fara samun mu'amala da kasashen waje sanda ake so a saye su a bayi ka gane ai su a bayi aka dinga sayen su aka dinga fita da su saboda karin ba su zauna ma a kasan su har sun samu wani irin ilimi da zai ba su har su zama tuta suna da mu'amala suna yin mu'amala da wasu ba mu ko nan da ƴancin mu aka same mu an fara shigo mana da kasuwanci ne da kasuwancin mu aka same mu sa'annan aka zo aka yi mana wannan mulkin mallaka kuma da aka cewa mulkin mallaka ba zai yiwu a kanmu ba saboda muna da ilimin mu muna da takaddun mu muna da al'adun mu muna da sana'o'in mu saboda kan dole suka ce to abinda za a yi shine za mu dauki mu huci a cikin ku wanda za su dinga zuwa suna mana tafinta tsakanin mu da ku kuma tafinta ne za a yi mana tsakanin mu da ku magana ce ta amana ta rikon gaskiya da kuma cinikayya da ke tsakani kar ka mance ba Kano an kai lokacin da cewa mutanen da suke Kano suna kasuwanci har gaba da Misra sun mamaye kasuwanci a Algeria sun mamaye kasuwanci a Yemen sun mamaye kasuwanci a Jordan ba inda ba su shiga ba ta kai ga cewa ana daukan waɗansu masu ilimin addini a kai su kasashen ma Larabawan saboda su ba a jami'a suka iya ba hatta harcen larabcin su je su ba da fatawa a abubuwa da suke nan saboda haka idan ana maganar tarihi aka zo maganar tarihi dole irin waɗannan ƴan bana bakwai din ba san komai akai ba ba kuma su daina kuma kallon cewa wani abu ne na magana addini magana ce ta wayewa in wayewanka bai kai wannan wurin ba to kar kai shishigi ka bi a hankali har ka kai inda wayewan ya kai kuma wannan ya ishe shi ishara gwamnan babban banki na tabbatar shi shekarun shi ba su kai sama abin da duniya ke ciki ba gwamnan babban banki je da aka ya girme shi saboda haka ne ya nuna mishi cewa akwai hatsari a yi wannan kuma darajar kudin Najeriya idan har aka ce za a yi bai hana mutanen arewa da ke da biliyoyi ba su dinga kwasha suna sayan treasury bills a can da sauran wurare ba wa aka yi kasa wa ya cutu saboda haka nan wato akwai bangare na diplomasiya da irin waɗannan abubuwa din za a duba su ba wai kawai mutum ya zo kawai don yana son ya ji sunan shi ya fita ba yanzu ma kawai wannan mun zo muna ta da jijiyan wuya akan wani wanda bai kamata abin amma tun da ya ce ya kai kotu ne to mu kuma muna biyayya ga tsarin mulki da kotun Najeriya shi yasa har muka zauna muke wani abu amma in ba haka nan ba wannan ina jin shaka tafi ne babban yamfura kuma ne bari mu guji abin da har da aka magana zamantakewar al'umma da zaman lafiya da sauransu musamman a tsakankanin al'ummar Najeriya tunda na tabbatar da Najeriya akwai kabilu da dama fiye da 200 ta yaya za mu yi mu kauce ma ire-iren waɗannan furici ko kuma kalamai daga ire-iren waɗannan mutane da suke kamar hukudin suna gani kamar yadda suke gani suna yana ganin kamar suna son yana son ya kawo farraka ne ga al'ummar Najeriya wato wannan abu ba za a iya kauce masa ba saboda ba yanzu aka fara ba kuma nashin nan ba zai zama na ƙarshe ba wasu sun yi kafin shi ana ta kawo misali na soja din nan da aka ce a cire wannan Nasrullahi kuma ko a yanzu in ka duba harufan da aka yi amfani da shi wurin rubutun Nasrun din ya kamata lalle su marubutan su dada haskawa su duba shi da kyau duk abinda za ka yi ka yi shi yanda yake saboda haka akwai kwange wurin rubuta shi Nasrun din duk da Larabci yana da calligraphies daban-daban wanda ake amfani da su amma bai fita yanda ike a baya ba shi rubutun kuma shi batun Nasrun Minallahi shi ne case ɗinsa na biyu da ya yi filing wancan an yi a ranar 9 ga wata ran litinin nake gani ko 8 shi kuma na Nasrun Minallahi za a yi shi ranar 3 shi yake nan nake ga wato shi na Nasrun Minallahi an taɓa yinsa har aka kai ga cewa a cire har aka da sauransu kuma waɗanda suke mutanen arewa waɗanda suka riki mulki kafin ma mulkin ya zo nan arewacin arewa da ake ta faɗa in ka ɗauki zamanin Yakubu Gawan
da yake-yaken da aka yi na basasa da sauransu shi ba musulmi bane amma da yake yana mutunta addini mutum ne wanda yake da addini kuma ya san darajar addini ya san darajar ubangiji a rayuwar dan adam ya kuma san darajar addu'a kaman yanda magabata ke fada ba ma wai malaman kirista ko wani pastor ko abin nan ba har aikawa yake malaman musulunci su yi mishi addu'a akan wannan abin da kasa ke fuskanta da shi suka iya rike kasar ba wai karfin soja kadai ko iya mulki ba yana ma daga cikin abin da mutanen mu na yau suka rasa har da musulman mu sun saki Allah basu mai da hankali akan al'amarin da ya jibanci addu'o'i ba Yakubu gawan yakan ce ba karfin soje ya dakatar da yakin basasa ba addu'a ne intervention ne na ubangiji an mai da hankali a tura irin su lokacin ana da Sheikh Ibrahim Inyasu da sauransu malamai wanda yake girmamawa yakan kira shi dana har da ya haihu ya sawo dansa suna Ibrahim ka gane duk irin waɗannan abubuwan saboda ganin tasirin addu'o'i da shawarwarin da aka bashi kuma kasar ta dawo aka zauna lafiya su sun san ba karfin soja bane kadai da sauransu to duk irin waɗannan abubuwan abubuwa ne waɗanda ke da tarihi to bai yiwa a yau saboda kawai mutane suna ji kullum muna faɗan haka wai mutane suna jin cewa wai an yi boko kawai shikenan amma manta wai da tarihi kawai wai yau din nan yau shine za a hanga kada ma a hangi baya saboda haka dole a zo a zauna a yi abin da suke cewa restructuring duk irin waɗannan abubuwan wani abu ne na san rai shi ke kawo irin waɗannan hamaza wani san rai ne wasu ke buƙatan a yi kuma ba wai dan a yi ya zama maslahar duka ba a'a sai dai dan a cutar da wasu yanzu duk irin waɗannan abubuwan da ake ɗaukowa an ɗauko ne saboda maslahan al'ummar Najeriya a'a ba su ne a gaban su ba in kana cewa a kaso 60 na al'ummar Najeriya suna iya fahimtar ajami kuma suna kasuwanci a tsakanin boda da boda ana yi a Niger a kasuwar Jibiya da sauransu a yi har cikin Niger da sauransu mutanen da ke zuwa wa'incan wasu duk masu Faransa ne amma sun iya ajami kuma suna fahimtar ajami suna fahimtar shi to sai ka ce a'a kai tunda ba ku da irin wannan kasuwancin ba ku da inda ake sayar da doya kai ba ku da inda ake sayar da awakai ba ku da inda ake sayar da hatsi a'a ku dai abin da kuka sani ana cewa ai ana iban man ku ne ana iban saboda haka shi wannan abin amfani wadda al'ummar nan ke yi a Niger da waɗanda ke Kamaru da waɗanda ke Chadi da waɗanda ke Mali duk ya zamo an cire abin kada ma a yi ba sun ga an kulle boda ba a mutu ba to kaga wannan duk yana nuna maka san ran da wasu ke da shi kuma batun ƙasa ɗaya al'umma ɗaya to kila mu nan mutanen arewa mu muka riki wannan saboda mutumin arewa ne ko shugaba ko ƙarami a cikin mutanen arewa zai ce maka Najeriya ɗaya su ko can kullun suna gaya ma ne a zo fa a sake fasalin ƙasar kai mu faco muke mu balle da sauransu to kaga ashe rukun ƙasar da kishin nan aka kafa ƙasar kuma anan ake rukunta su da aka fara indirect anan aka fara duk abin da ka dauka na Najeriya zaka iske daga arewa ne in an ce north in ka dauka north din in Najeriyan ka dauka za a ce maka daga Niger ne da kaza arewa ne in Nairan ka dauka zaka ga shi ma yana da alaka da anan aka fara kashe ta to kaga musu irin waɗannan abubuwan sai ya zama su ji suke kullum banda su a can da zaka ga wani ya daga wani tuta da wani makangaro yana cewa wai in an raba kasar wannan ita ce tutar su kai ka taba gani mutumin arewa ya daga wani irin tuta ya ce wai tutar arewa ce kuma an yi rabo ita ce za ta to kaga su ba su ma yarda ba su yi imani da kasa ɗaya ba saboda haka batun kishinta al'ummar ta su ci gaba a tare babu shi saboda haka kullun suke kokarin hanyoyin da za su biyo a wargaza zamantakewa hanyoyin da za a bi a harzuka mutanen ko arewa din ya zamo an shiga wani tashin-tashina in ka dauki abubuwan da suka faru na kwanan nan duk nazarin da aka yi da bayanonin da aka yi babu wani wanda ya ce
abubuwan da jami'an tsaro ke yi daidai ne a ƙasa baki daya. Lalle ana buƙatar abin da ake cewa reform. Ya zama mutanen nan su fahimci mu suke wa aiki. Ka san su ƴan sanda suna da wani irin ɗabi'a. Wai a ce wai ɗan sanda abokinka ne. Wai police is your friend. Ina ji haka ake wai aboki Alhaji Musa. Abokin comrade ne. Abokinka. To wai mutum ne abokinka. Sai ya zama a ce kuma kai din nan baka aminta da shi ba. In ka ga cewa wani abu zai haɗa ka da yanzu, ko kuma shi kullum ya ce shi abokinka ne. To akwai abu na ƙarshe wanda zai iya yi maka shi ne ya zama ya ma taɓa sarwantar da ran ɗan uwanka. Ko ya ci zarafin shi. To wanda ke yin irin waɗannan abubuwan yaushe zai zama? To irin wannan shi ne aka ce ana buƙatar reform. To amma reform ɗin shi ne ya kai ga wannan ƙone-ƙonen da duk fitintunin nan da aka yi. Kaga ya nuna cewa wani abu ne daban ake so. Kuma kasan wani abu da bamu da damu ɗan arewa muke da kawaki bamu faɗa. Kasan su da kansu sai suka zama cewa suna kishin arewa ɗin. Akan cewa mutanen arewa ashe sun daɗe da ilimi. Ashe mutanen arewa sun daɗe da sanin ya kamata. Musamman yadda matasan arewa ɗin nan ana ta wannan abin suka ce a su dai duk abin za a yi na lumana za su yi. Su kuma nasu ya yi wato hannun riga da irin yadda ake neman wannan abin. An yarda akwai matsala a wajen jami'an tsaro musamman 'yan sanda. Amma abinda ake nema ɗinnan wannan ba shi ne ciwonmu ba. Mu ga ciwonmu. Suka je suka gabatar da ciwonsu. Aka ce musu shugabanni suka ba su baki suka koma suka ce to za mu jira mu ba ku lokaci mu ga irin abin da za ka yi. Su kuwa can kuma suka je suka ce a so ba haka ba. Suka dinga suka yi ɓannan da za a ɗauki shekara 30 ba a yi ba. Yanzu motocin da suka ƙona a Lagos wannan da ana shigar su wajen 150 ne. Yanzu idan za ka shiga mota daga inda za ka je zuwa inda ake karɓar 150 sai ka kashe 500. Saboda haka nan wa aka kai wa aka kai aka baro. Saboda haka nan ka ga mu yaranmu na arewa nan sai dai mu ci gaba da addu'a Allah ubangiji ya ƙara haɗa kawo nan mu. Allah kuma Allah ubangiji ya ƙara kiyaye mu daga irin wannan. Malam Musa, wasu na da ra'ayin cewa akwai yaruka a Najeriya ya kamata wai in aka cire wannan a jama'a su sanya waɗannan harsuna. To da wani za a yi rubutu za a yi da arabin za a yi koko da bukon. Ka san ko wato wannan abun ba wato ka gane ko wato irin dai wani abu ne ko wanda aka ce ƴanci. Shi kuma ƴanci ɗin nan mu mutane ba mu san ma yadda za mu yi amfani da shi ba. In an ce ƴanci ya kamata ne tsiyaye nemi wani ƴanci na musamman wanda zai amfani shi wanda zai sa shi a tasiri. Ba ƴanci wanda kawai zai fito ko a gan shi ko wato irin ko wato zona garin banza ba a ƙasa. Ka gane wanda za a gan shi mai santa da husuma. Kuma kamar yadda na faɗa ɗin yanzu yarurrukan nan kowa ya sani a Najeriya an ce yarurruka guda uku ne manya-manya. Ko ka so ko ka ƙi ko kana so ko ba ka so. Hausan nan dai da ba a so ita ce na ɗaya. Kuma Hausan nan sai Allah ya taimake ta a yankin da take sai ta mamaye kowa. Sai ta mamaye kowa don ni akwai wani wanda muke magana da shi. Sai ya ce min kai. Tsaya ka ji shi ba Bahaushe bane ba ni ba Bahaushe ne game da ba sai ya ce min kai tsaya ka ji Hausa ba yaran ku bane ba Hausa yanzu yaran duk wanda ke arewa ne so kake mana wani yanga da Hausa ka gane ya nuna mun cewa ni dinnan ba san mai yanga da Hausa ba so kaga ta inda muka kai kenan amma yanzu kana shiga idan ka je southeast dialect din wannan jiha daban-daban ne haka ma idan ka je kasashen Yarbawa nan su ma dialect din su daban-daban ne ban naka je south wanda mutanen ma ga suna zaune ga baki amma kowanne da irin nashi yaro kuma kowanne ya rike nashi yanzu ɗan ƴansas ɗin da aka yi a can kudu maso gabas ya kai ga cewa da Bahaushe musulmi da ƙabila wanda ba musulmi ba sai da suka ga abin ya taso haɗa kansu suka yi suka ce arewa first suka je suka ɓoye inda za su ɓoye wanda suka fito suka kare dukiyarsu suka fito suka kare dukiyarsu. Saboda haka nan wato maganar nan a can a can din ba dan ni dan dan zan a babu ina babu a ina ko kuma dan Jos ne a ai ko dan Taraba ne duk babu wannan ai barin ga maka da kabilan Taraba da na Plato idan suka bar wato River Niger suka tsallaka kudu suka hadu da dan Adamawa suka hadu da dan Sokoto ko Kebbi to ina ga maka wallahi tallahi yaran su daya mu da muke karatu a kudu mun ga wannan don idan muka tashi muka zo ko abinci za mu ci ko wani abu za ga sai mun nemo junanmu wanda ba mu sallah ba su sallah tare da mu sai su jira mu mu idan da sallah mu je kuma mu harkokinmu hatta karatu mu da muke karatu a kudu ina ga maka cewa a university hakanin za mu zama tuta tare da su muke karatu
saboda haka akwai inda ake kaiwa wai su abun anan ne gida to Allah ya taimake mu na gidan ta fara dinkewa kuma Allah ya taimake mu ya zama tuta masu yin wato zagon kasa ga arewa din sai suna yi babu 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 basira babu sanin ya kamata babu tunani yanzu Joe Biden kai saka ce mushi musulmi ne ai ba ka saka ce mushi musulmi ba amma ya duba addini ya dauko wa'ansu wato irin abinda ake kira hadisi abuwan da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi yazo yana karanta wa mutanen America kuma da ya karanta mutanen America din sai ya amfani da shi daidai shi irin bukatun shi yana cewa idan kaga abu mara kyau ka canza da hannunka shi ba yana nufin ka dauki abin ka canza ka je ka dambana zabe ko ka sa hannu ka zabe wanda kake so ka gane ko kuma kai da bakinka ka gane kai da bakinka ka je kai mushi wato yakuwa kai mushi campaign ka gane ko kuma ka kira zuciyarka kar ka yadda ka sauraro wa'annan mutanen ka guje su saboda haka nan wato mutane ba su tsaya ma sun fahimci al'adun wa'ansu ba ka gane dazu ina karanta a cikin wani abu da aka turo wata matashiya ce ɗan kabilar Igbo ce tazo tana magana tana irin nuna takeici akan ancestors din nan tana cewa wannan abin da aka yi na ancestors din ya nuna wato irin rashin hankalin mutanen mu na can kudu ta nuna irin baciranta a cewa a arewa ba a kashe kowa ba su can sun je sun kashe wanda bai da hali wanda bai da ruwa bai da tsaki sun kashe ƴan sanda sun yi satan kayayyakin mutane sun yi tarasi ta ce ita ma yanzu ma al'adun nata ma ya ishe ta kuma shekarar ta shida kadai a nan arewa ta ce saboda haka nan za ta sa mutanenta ba zan faɗi sauran maganin ba amma ina da shi a wayana za ta sa mutanenta wato su rungumi duk wani al'ada ka gane na mutanen arewa domin ta ga cewa shi ne yafi domin duk zaman da ta yi ba wanda ya taɓa mata magana akan yadda take sa kayanta ba wanda ya taɓa mata magana akan yadda take abubuwanta kuma mu'amala duk inda ta je ba inda ake kyamanta so ka gane saboda haka wato wai su abuwa ne wato wanda dole a nan za mu kira da kakkausar murya jami'an tsaro ni na karanta law enforcement and criminal justice abinda wannan doka ta faɗa kullun za su dinga duba ne ba ko don doka ta faɗa haka ba za a diba wa'ansu abubuwa ba sanda ya fara wannan abin jami'an tsaro dole su kira irin wa'annan mutanen wanda a kalamansu da abubuwan da suke yi zai yi barazana ga ƙasa kuma abin nan da yake din nan ya taka haƙƙin wani ni ya taka haƙƙina ka gane saboda haka idan ya taka haƙƙin wani ko da ni ɗaya ne ni ɗaya din nan dole ne a tsaya a kare mun na haƙƙin saboda haka dole ne su kira shi kamar nation pillar su tambaye shi ya san abin da yake yi mai hujjojin shi ya tabbatar za su iya tsayawa ba wai a kira shi domin a daure shi ko wani abin nan ba a'a amma a wayar mishi da kai ya kuma gane hatsarin irin abubuwan da yake yi kamar mu ji ga masu kallo da saurare ai a koyi mura ke damu na to albarkacin bakin su ko da tambaya hello assalamu alaikum wa alaikum assalam zai da wuce magana ina muku barka da aiki kai da ba to muna ansawa kuna magana da ku manci ba da ku to mallam ku muna tare da kai ta tsakani da Allah duk wasu abubuwa da suke taso mana mu fa gaskiya shugabannin mu su suka jawo mana wannan abu saboda kaga in ka kula ai akwai mazaje na farai na da wanda suka wuce wanda za ka ga kowanne abu za a furta wallahi ana tsoro saboda an san abin da za a yi zai biyo baya ba mai kyau bane ba daga Najeriya har waje za ka ga duk za a furta abu sai an yi tunanin cewa kai Najeriya fa akwai mazajen farai a cikin ta to kaga su suka bada mu sun da ko wata manakisa sun cusa mana su ne na san abin duniya ya kamata su cire wannan abin saboda in ba sun cire ba wallahi duk wani abu da zai taso a Najeriya ne za a ga mu ne a kagale mu nan ai mana wannan abu gashi nan saboda reni da yake shigowa tsakanin mu da mutanen sun shiga sun fata mu sun ga jini kuma wallahi ba wani abu ya jawo mana irin wannan abubuwan ba kwadayi ne da san abin duniya ya kamata kuma kira da ake musu ya kamata su riga haidai duk wa'annan abubuwan wallahi a da za a ga ko in dai kai dan arewa ne in za ka shigo kudin nan za a ga yadda ka san kumulcin maciji haka aka ɗauke ka saboda ana tsoron ai maka wani abu da zai zo ya jawo wani abin da zai manyan ka za su ci har a taso a ce za a magance abin shaf shaf ba wani matsala za a ga an magance abu amma ka ga sai ga an to garin mu
an yi mana wannan kuma sai a daura gindin toganar da aka yi mana. To ta ta hakuri mana ko. Da muka ta so a dauki mataki aka toganar da ake mana a'a mu ne ma za a ce a'a. Ci gaba da shawo a wannan. Ci gaba. Da kare da Allah a auna wannan abun a gani duk abin da zai taso zaka mu ake togana kuma mu ake maidawa baya. A to ganin da ake mana a cikin da hakuri tare da addu'a Allah ba za mu ji dadin rayuwar mu ba lafiya da kai ku bacci ba to muna godiya mana ku sai da kuma addu'a kamar yadda har kullum muke cewa kenan hello assalamu alaikum wa alaikum assalam ba ina muku da wata magana to muna tare da kai muna ansawa to sunana Muhammad Sulani kuma muke da kenan duk magana da kawo to wannan Muhammad muna tare da kai Muhammad har kullum dai a tsanin da ina da kafin na akwai wanda ba a so suriya ta hannun ana zaune lafiya. Mun yi a tunanin zan ga wannan abu wannan rubutu na aiki ake gama ta a kan kuma wani da ya tara da jini waya so kuma wani abin da dama ka san ga yayin da ya zama lafiya ne. To ya kamata mutane mutu abin da za a yi shi abin da zai dawo haɗin kan kasa da ci gaba. Don aka sa ka za a gaba aka kawo aka sa cikin kawa to duk dai wannan abu ba za ka jira ta rufe ba yes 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 ka ga wannan abu ne kawai aka ga an san kullum wannan ba cikin nasara ba ko sai ka kasa ko kullum ne yes yes da aka mata mutane na su zaman to masu hadin kai gaban kasa da hadin kai okay ina muku fatar gaida fatar za su ga lafiya to mana godiya mana godiya ina da lokaci ya fara hararan amma bari mu kara koda mu ci biyu zuwa uku hello hello assalamu alaikum wa alaikum assalam barkan ku da rana barkan mu da warhaka to manzi Abdullahi ya yi kallai to Abdullahi ya tsare to mu ga gaskiya na ji bayan da baki suka tsauna Allah ta dara alheri wato ni zan ce kamar da wani bawan Allah a cikin wanda ke bayani cewa yi yanci ne kawai wannan magana yau kwarai yanci ne to shi ne masa a ce wannan rubutun a jami'an to mu kuma yan arewa misali bangaren mu musulmi mu ma ba mu da hakki ne mu mana da hakki mu da arewa mai ku a sa a Hausa mu muke bar shi da ajami ba ba mu da yanci ne tunda kare manta inda yancin shi ya tsaya nan nawane sai no no tashi gaskiya to so so raka mu yan arewa musulmi ko abin na ku mu mara so abin da ajami tunda ai muna da majority din da ko da zabi za a iya bari shi wannan kai saboda ga kamata in mutane su kawo abubuwan da zai kawo kasa ne ci gaba wanda zai kawo ya har yi tsakan al'umma arewa ba yana da cewa wannan wurin wannan maganganun shi ke kawo maganar kabilanci addini da sauran sabuka mu kuma mu da ba mu tana a wannan kai bayani cewa mutumin arewa ne kada yake magana cewa arewa a hada kai ai ana kuwa dai da kuwa dai to su ko ba haka bane to mu dai ba mu tashi ga wannan tudan ba saboda mai biyayya ga shugabannin mu amma an an ci arba kasa ai ba tsoro muke ba dan mu ci gaba da rayuwa Allah ya kira mu ba ke ga ba ta shi lafiya ta abi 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 wannan wala billahi bari mu dauki na karshe sai da sun ba da kana da kace hello salamu alaikum wa alaikum assalam salam dan bala ina ma fatan alkhairi da kai da manzon dai to muna maka fatan alkhairi kana magana da su ko ko ba ku to sun shi muna tare da kai to salam dan bala mutanen nan dai su duba irin abin da ya faru mana a fadan kwalan da kuma abubuwa da kalubale da ya faru wa a kakkin farko munan a kakkin ban munan an arewa kuma da aikin da ba su suna kama irin wannan da gani ba mu so mu faɗi wannan ai kai ka fasa kwai eh kai ba dan bara ku duba wannan abubuwan fa dai ga zuwa abubuwan da ke faruwa fa to muna godiya to muna godiya mana Allah ya sa mu dace. Ko abin da muka boye da wani ya faɗa. To kuma da ci. Lokaci ya kawo jiki. Eh wato za mu rufe da bayanin cewa da yawa ma kullum muna faɗin cewa rashin tunatarwa da karatu shike nuna kaman an ma fifito wani bangare akan wani bangare. In ka koma wa ko batun lokacin da aka yi ta na soja din nan. An kawo abin inda aka yi batun taron Oputa panel din nan na lokacin Obasanjo. Wanda an kawo ni mutumin arewa babba ABM Haruna Ibrahim Haruna yayi ta bayani har ya kawo cewa a lokacin da aka sa wannan rubutu na ajami na larabci na Nasiru Minallahi yace to an diba kasar ana da musulmai kuma ana da kristoci a kristocin mafi yawan su masu bin tsari na katolika ce yace shi wannan mikiya da aka dora a tsakiyar tambarin sojan Najeriya yace tambari ne na katolika yace wannan shine hikimar
amma da yake ba su yin karatun ba su kuma ne musu sani ba sai zamo na musuluncin na al'ummar musulmi shi ya tsole musu kuma wannan nasu ba su ma san cewa su ma da ya represent su ma an sa su ciki ba to irin waɗannan abubuwan shine ya kamata ya zamo mutanen mu su ma su sani ya zamo za su iya kare kansu a duk inda suka tsinci kansu saboda wani abin in yazo na magana yi ga mutum sai ga kaman shi bai da abin da zai kare kansa lalle mutanen sa sun yi san rai mutanen ba haka bane da yawa rashin fahimta din ne sannan su kuma addini a yau a wurin su shine kiyayya ya za a yi mutumin da baya yin naka addinin ka kishi su sun azu wannan shine addini to mutanen farko ba haka suka yi ba so koyi yanda ake yin addini daga wurin irin su Yakubu Gawan su koyi yanda ake yin addini irin su marigayi Joli Tanko Yusuf wanda kan din da karan kanta a arewa aka kafa ta musulmi ya kafa musu ita yau in kafa da ma cewa musulmi ya kafa kan ma sai ai ta mamaki sai ta mamaki to ni ma yace ƙarya kake ya za ai musulmi ya kafa kan ai da kan sunan kungiyar mu ce da aka zo aka sa mana ƙarfi dole muka cire muka mai da namu Kason da kan ita ce Counseling Association of Nigeria dan a Kano muka sake mata suna Kason ina cikin wanda muka ce ba mu yadda ba wannan sabuwar kungiya ce saboda hakan ta je ta sake ta nemi sunan da ya dace da ita aka ce saboda kaunar kasa da zaman lafiya tunda dukkan mu nan akwai masu bin addini muka ce eh to tunda akwai magana addini ba mu duba cewa mu musulmai bane ba gashi an ce Christian Association kuma gasu Christian Association na fara of Northern Nigeria eh so sai kuwa ka gane of Northern Nigeria ya fara saboda kana wanda ya san tarihi ba zai zo ya wannan haukan ba a jami'ar Bayero ta Kano aka sake sunan Counseling Association of Nigeria ya koma Kason a maimakon kan mu da muke da certificate na farko na abin da ka certificate din mu kan yake rubuta kuma ba kasar ba Christian Association of Nigeria bane ba Counseling Association of Nigeria ne ka gani so wato dole mutane sai sun zama tuta sun san tarihi sun kuma san haƙƙin zamantakewa sun kuma san abin da ya kamata da kishin ƙasa jama'a masu kallo da saurare duka duka a nazan jalin zamu wannan shiri na zare da ababa a madadin ku masu kallon mu da sauraron mu sai bakin da muka wuro diskarori mana zare da ababa da muka kasance tare da su sai a abokan aiki na da suka taimaka mu domin ganin wannan shiri ya zo gare ku bangaren talabijin da bangaren radio da sashin injiniyan mu a madadin shugaban shirin Sha'ibu Gimi ni Ibrahim Dan Bala Tanko da na gabatar nake cewa mu kasance da alkhairi I get